za mu fara da magana akan takalidi kamar yadda ya kawo, domin shine mas'ala ta farko. Takalidi ma'ana kwaikwayo, ka kwaikwayi wani cikin wani aiki da yake yi, wane yana kwaikwayon wane. To anan ya ce a mas'ala ta farko wajibi ne akan duk wanda yake baligi wato ya san mas'aloli na shari'a wanda Allah ya dora a kansa, kamar mas'alolin sallah, hukunce-hukuncensu, da azumi, da tsarki, da sauran dai mu'amaloli ma, hatta wanda zai shiga tsakaninsa da mutane abokan rayuwarsa kamar iyalinsa ko abokan kasuwancinsa ko haka dai irin wannan mu'amaloli ya kamata wajibi mutum ya sani, tunda Allah bai bar al'umma haka kara zuba ba, sai da ya musu tsari, ya musu dokoki, ya nuna musu kuma hanyoyin da ya fi kamata su bi. To wajibi ne mutum ya san wannan. Da zai sakaci wajen rashin neman sanin hukunce-hukunce cikin waɗannan mas'aloli, to ya zama mai sabo, domin ya bar abin da ike zai sa ya bar wajibi, domin in bai san hukuncin ba, aikin da zai yi ba zai daidai da yadda Allah da Annabi suke so a yi wannan aiki ba. To rashin sanin ka san hukuncin abu kamar yadda Allah da Annabi ya ce a yi su, barin sanin wannan ilimin, to ya zama mutum ya zama mai sabo. To wannan shine akan takalidi. Sannan shi takalidin na akan wa iki, sai ce akan mukallafi. Mukallafi shine wanda shari'a ta dora masa wani nauyi take so ya sauki. To anan shi mukallafi, kafin ya zama mukallafi yana da sharaɗai guda uku. Sharaɗi na farko ya zama baligi, ba yaro ba wanda bai balaga ba. Na biyu ya zama mai hankali, ba mahaukaci ba. Na uku ya zama mai iko, yana da damar yin wannan aikin, ba wanda bai da dama ba. Kamar yanzu hajji ta waje ba akan kowane musulmi, amma sai aka ce ga wanda yake da ikon zuwa. Kaga wanda bai da ikon zuwa, wannan hukunci ya faɗi daga kansa har sai lokacin da ya samu. To tunda an fara magana akan cewa sharaɗan takalifi akwai balaga, akwai hankali, akwai samun dama. To me balagan nan? Na farko ice a samu gashi ya fito wato a gefen al'aurarsa, sawa'un namiji ne ko mace, gashi mai kaushi mai ƙarfi, domin zai yi yaro ƙarami a ga gashin haka, amma za ga bai ya lolo ne, ba shi da ƙarfi. To ba irin wannan ake, wanda yake nuna wannan gashi ne mai ƙarfi, wanda yake tabbatar da cewa shi mai wannan gashi lalle balaga ta zo masa. Ko kuma mafarki wanda zai sa ya ga yana fitar da maniyi, shi ma wannan sharaɗi ne wanda zai nuna cewa wannan mutum ya balaga. Na ukunsu shi ne ya cika shekara 15 idan namiji ne. Shekarar kuma ta ƙidayar wata, ba ta ƙidayar rana ba, wato ba shekarar bature ba, shekarar ganin wata da muke gani, kamar yadda muka fara karatu na mun ce 1 ga watan Jumada Sani. To irin wannan ganin, a ce yau watan kaza, gobe watan kaza, jibi watan kaza. To saboda haka irin wannan gani shine wanda ake nufi cewa shekarar wata, domin shekarar wata bata, kwanakinta ba su kai yawan shekarun rana ba. Shekarar wata tana da kwana 354, amma shekara ta sama wadda muke cewa lissafin bature, ita tana da tana da kwanuka ne 365 da awa 6. Shi yasa duk sanda aka samu shekara ɗaya ta bature, to sai an samu shekara ɗaya ta wata, kwana 354 nan da kuma kwana 11 a kai. Wato kaga dai ita shekarar wata tana yin gajarta kwana 11 duk shekara, kamar suna raguwa.
in ana so su zama daidai sai an ƙara kwana 11 shine za su tafi kafaɗa da kafaɗa. To shi namiji ana so sai ya shekara 15 shekara irin ta wata, sawa'un gashi ya fito bai fito ba, sawa'un ya mafarki bai mafarki ban dai wannan mudda ta zai to ya zama bali. Ita kuma mace shekara 9 ne, inda ta shekara 9 to balaga ta tabbata a kanta. Domin yin jima'i ba tare da fitar maniyyi ba baya nufin wannan alama ce ta balaga, don an sami yaron da zai iya jima'i kuma bai kai wannan shekara 15 ɗin da aka faɗa ba, baya nufin shi kenan don ya iya jima'i to kuma balaga ta riske shi. A'a, bata riske shi ba, sai ya cika wannan. Illa dai in yi wannan komani ya fita to ya wajabta masa ya wanka, ko da yaro ne in ya yi jima'i zai wanka. In ya bar wannan wanka kuma bai yi ba to wannan wankan yana nan wajibi, shari'a tana neman sa a kansa lokacin da ya balaga. To lalle tana da can kan ya balaga yana da janaba a jikinsa ya wanke ta. Mas'ala ta hudu ce idan ɗaya daga cikin alamomin nan ba su tabbata ba to ba za a ɗora mutum cewa lalle ya zama baligi ba, ma'ana bai wata shekara 15 ba, bai a ga wancan gashi ba, ba ga duka irin waɗannan abubuwa. To almuhimmi dai abin da ya fi ƙarfi a ciki shine cika wannan mudda ta shekara, tunda su waɗancan za su iya sabawa ko su zo gabanin lokacin ko lokacin ya zo su ƙi zuwa, ma'ana gashin ya fitowa, ko kuma ya zama bai kusanci mace ba ko wani abu irin wannan da wanda zai nuna alama, duk ba shi wani muhimmi a ciki shine wannan shekaru 15, tunda su ba wani uzuri da za a iya kauce musu, inda lokacin ya zo ya cika 15 din nan ya cika, kuma hukuncin shari'a ya hau kansa. Hakanan jini wanda 'yan mata suke gani gabanin su cika shekara 9 shi ma baya nuna cewa sun balaga. Kenan kaga fitar jinin ba shi zai nuna balagan mace ba har sai ta kai wannan dai mudda ta shekara 9 tukunna. To wannan shine abin da ya shafi ainihin takalifi da kuma wanda takalifin ya hau kansa a takaice. Za mu shiga mas'ala ta biyu. Mas'ala